sauraro, domin ku nake nazari ko ba biro. Labari na zabarbari ya zan ɗoro aya, in ba ku manta ba mun tsaya inda iyayenta suka ce mini kafin awa ɗaya in kawo ta. Take yanke jikina ya fara kakkarwa aya, na kasa zaune na kasa tsaye na fada a dimuwa. Na kure kaf tunani na mafita ta ki zuwa, ba zato ba tsammani na hango zabarbariya ta nufo ni tana kallo na tana dariya. Lalle ajiyar zuciya ina ta jimamin abin da yin ban kai ta bakan awa ɗaya za amin. Da rawar jiki na ɗauki waya na kirayi wanda ya ce min, na ce duk ku kwantar da hankalin kuna ga zabarbariya yanzu ta zo guri na kuma yanzu za ta juya. Ya ce mini kulkar da ka sake ta zo ita ɗaya, tare za ku zo sai na ce to yanzu zama hanya. Muna kammala wayar da muke yi na waiwaya domin na ga ƙarasuwar zabarbariya ta. Nawai ga ko ina ba ta ba alamunta, washi hangen dandanin yi mata ta nufoniya bayan ta bace ashe gizo ta yi mini. Gashi na faɗa musu na ganta da idona ne, na ƙara shiga sabon tashin hankali tabbas. Tunda har na ce na ganta akwai rikici a gas. Ina cikin sake-sake na ji an kira na waya, aka ce mini kun taho, na ce muna akan hanya. Aka ce mini to miƙa wa zabarbariyar waya, dan na kama salati a zuci na ɗora hannu akai. Masu sauraro ku biyo ni ku ji duk yanda akai. Wannan jiko na biyu kenan, ku saurari na uku masoya, ku huta lafiya.